Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin ta AHU Tech. Darasin mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka sa shago ko anguwa ko gidanku ko layin ku a cikin Google Map ku yi suna duniya ta san ku. Amma kafin mu shiga cikin darasin kai tsaye da Allah, idan kai bako ne a wannan channel ɗin, za ka ga kalma ƙasa wadda aka rubuta subscribe, ka danna ta, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa yanda da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da kai. Mun gode, mu tafi cikin darasin kai tsaye. Da fari dai kana da buƙatar ka je kai updating na Google Map ɗinka, saboda gaskiya old version baya yi. Saboda haka idan kai updating sai ka zo ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki zai nuna maka daidai direction ɗin da kake. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na shiga cikin Google Map ɗina, sai ka danna wannan alamar ta nan wajen. Idan ka danna zai kawo ka daidai wajen da kake. Yauwa, to idan ya kawo ka za ka yi zooming. Da fari dai dole sai ka je daidai, amma ka tabbatar da cewa fa inda za ka aza ɗin daidai wajen ka je, saboda sentan wajen zai baka yanda abun zai maka mai kyau. Yauwa, sai ka yi zooming daidai inda kake so ka aza, ka yi zooming haka, ka yi zooming kamar yadda kuke gani. To sai ka danne wajen. Idan ka danne zai baka alama kalar haka, kuɗin jira second biyar. Yauwa, zai baka haka, sai ka ja shi sama. Idan ka ja sama zai nuna maka ba suna ba komai a wajen. Yauwa, kuɗin jira saboda network ɗin namu wallahi ba ƙarfi, sai a hankali. Yauwa, bari ya ɗan bamu second biyar da Allah. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu ga daidai inda nake so in aza a Google Map ɗin. Sai ka jira shi ya ɗan yi searching ɗin. Yauwa, zai nuna maka haka, sai ka ja. To zai nuna maka add missing thread, amma da yake nan wajen da akwai kusa sosai, bari mu canza second biyar da Allah. Sai ka zo daidai inda kake ɗin. Yauwa, daidai inda kake ɗin shi za ka yi using da shi. Yauwa, daidai inda kake. Yauwa, kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa daidai wajen da kake so. Yauwa, kai adding, sai ka jira shi ya gama searching nashi, saboda network ɗin wallahi ba ƙarfi sosai. Sai ka ja haka. Yauwa, to sai ka zo inda aka rubuta add a missing place, sai ka taɓa daidai wajen. Yauwa, zai buɗe maka fuska kamar yadda kuke gani haka. Idan ya gama searching ɗin shi zai buɗe maka fuska, sai ka sa sunan wajen da kake so ka aza ɗin da komai nashi. Yauwa, for misali yanzu gashi kuna gani. Yauwa, to gashi ina so na sa sunan wanda nake so yanzu. Wannan layin a misali layi ne nake so na sa ko waje, amma yanzu da yake bara dai na sa gida. Yauwa, sai na sa kamar yadda kuke gani. Yauwa, kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan. In waje ne sai ka sa waje, in shago ne dai mu yanzu muna da buƙatar home ne. Yauwa, gashi mu yanzu mun sa home. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi home kala kala dai. Home, cinema, installment, home. To yanzu ga namu good store ɗin nan. Yauwa, idan ka sa, to yanzu ka riga ka gama cikewa. Idan kana da ƙari ma gashi add phone hours, sai ka zo duk wanda kake so kai selecting. Yanzu muna da buƙatar mu sa house ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yauwa, za mu ba shi damar mu ce ko da yaushe ai muna buɗewa. Gashi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, open 24 hours. Ranar Monday ma haka, Talata ma haka, Litinin ma haka. Gashi dai kowace rana sai ka saka, kuma daga yanayin abubuwan da nakan yake sai kai 7. Idan kai 7 sai ka danna don ɗinnan da kuke gani. Yauwa, idan ka danna don ɗin nan yanzu ya riga ya setu. Gashi kuna ganin babban layi, jere, zabarmari kamar dai yadda kuke gani. Sai ka danna wannan layin na turawa, alamar turawa ɗin nan. Shikenan sai ka jira shi yayi sending. Yauwa, to yanzu wajen ka ya riga ya tafi. Sai ka jira zuwa anjima, sai ka gwada searching. Sai ka gwada searching na wajen. Shikenan insha Allahu za ka kalla wajen yayi normally. Shikenan, mun gode. Idan kai bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna mana alamar like, sannan ka yi subscribing, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Mun gode.